Har abadan abada bar su suje can su ta fada ni ne nake ki bare gida to mun rai ba zai ran saburi ba abadan abada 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 har abadan abada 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 soyayya da kawo miki tsakanin mu ba sha miki kin shige ta nan kin je ciki kan ki ne nake sirfin ciki ko ina ki je da walafiya zuciya ta kin mata gafiya ina zalace in bake abun kwarai ba ruba ba abadan abada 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 har abadan abada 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 yinki ne dan kaina ina son ki ne dan raina ni zan baki dukkan gata na ke ce maganin daga kuka na jin dadi nake yi sona ni murna nake yi sai farin ciki nake yi domin kin kama raina ba wata ba abadan abadan abada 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 har abadan abada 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 ina baki kauna ke kuma sai ki bar ruwan soyayya ina ce da ke ko ta ina baki jayayya idan ba da ke ba ni bazan farraci ba bazan yo zama ba ni bazan yi kwanci ba abadan abada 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 abadan abada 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 ko ina mu je tare makiyan ki shashare dissa an kikin kere kamshe jikin ki fayar tare ga adan ki ga lalle wani wankan sai dai mun cure martabar gida zaure ni akan ki ne sare abadan abada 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 abun kallo kece abun kallo na abada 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 ba domin bake kalar kowa ba ke kalar mace dan Hausa da banne ba zai kamar gwari ba ba dabo bane har kar ba dabo bane soyayya kala kala ni take na dauka ta mun kala wasa farke ba kina ta kara azance cin da na bayyana da surara ga sunana ka naki mu fa so ba mu san karya ba abadan abadan abada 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 soyayya ce abada abada